Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Halin wannan gida mai albarka da wasayin masoya annabi, ina muku barka da wannan lokaci da fata auna lafiya. Alkhairin da yake cikin wannan rana muna roƙo Allah ya haɗa mu da shi, sharrin cikin ta Allah ya tsare mu. Muna roƙo Allah ya taimaki musulmai da musulunci, ya kare kafirai da kafirci. Marasa lafiya na al'umma manzo Allah na gida da asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah kare mu da lafiya. Bayan haka yan uwa, a daidai wannan lokaci za mu dan tunatar musamman akan jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala da kuma ranar lahira. Bismillahi wa sallallahu alal fatihil katim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihim jilalil azim. Ya himmatu shaykh hirna bi hadal madari wal tadifi bi nazaratin tati lana biz zafari wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To da farko dai yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cikin littafinsa mai girma wato alqur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlimun. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa gare shi, sannan kowanne rai za a zo masa da abin da ya aikata, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala baya zalunci. faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Duk wanda yake kyawun aiki misalin ƙwayar zarra zai gani a mizanin sa, haka nan akasin haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqu anfusakum wa ahlikum nara wa qudan nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku masu imani, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsaya ku hana iyalanku da kawunanku zuwa shiga wuta. Muhallin shahida anan shine matukar zaka biye wa musamman iyalinka, to ba inda za su kai kaman da ga halaka, kamar da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum la aduwwan lakum, ko cewa yayayanku da matayanku makiya ne a gare ku. Ma'ana ba wai kiyayya ta suna so su kashe ka ko na makamanci haka ba, ma'ana idan ka biya ta tasu ta san abin da suke so, to lallai ka ce dole sai ka faranta musu, to karshe in ba yi wasa ba Allah kiyaye sai su kai ka ga halaka. Shine Allah yake cewa ku anfusikum wa ahlikum nara, ku tsaya wa kawukanku da iyalanku daga shiga wuta. Ma'ana ku hore su, ku koya musu biyin Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addubu auladakum ala salasa khisalin hubbu nabiyikum wa hubbu ahlil bait wa qira'atul qur'ani. Kula da yayanku ɗabi'o'i guda uku. Ɗabi'a na farko san manzon Allah da san ahalin gidansa da kuma karatun alqur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsun ma qaddamat ligad wa taqullaha innallaha kabirun bima ta'malun. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ranar da za a hukunta kowace rai da irin abin da ta aikata. Hakika Allah masani ne a bisa abin da kuke aikata. wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala takunu kallazina nasullaha, kada ku zama waɗannan da suke mantawa da ambatan Allah, suke mantawa da ambatar da salatin annabi. Yake cewa fa ansahum anfusahum, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya mantar da su kawukan su ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ya ayyuhan nas taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azima. Ya ku masu imani, ko ya ku mutane, ku ji tsoron Allah cewa dai tashin alkiyama gaskiya ne, wani sha'ani ne mai girman gaske. Iza zulzilatil ardu zalaha, ko wa akhrajatil ardu asqalaha. Bayan kowa ya mutu, Allah tabaraka wa ta'ala zai matsa ƙasa, duk wani abin da yake cikin ta zai fito. To saboda haka yan uwa, lallai mutum duk abin da zai yi, duk tsoron saduwa da Allah tabaraka wa ta'ala, shine ku sani duk abin da ka aikata za a yi maka hukunci da shi. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana yawma yafirul mar'u min akhihi, ko ita rana ta tashin alkiyama rana ce da dan uwa yake gudun dan uwansa, wa ummi wa abi, rana da uwa take gudun danta, wa sahibati wa bani, rana da masoyi yake gudun masoyinsa, da yake gudun uwarsa, uwa take gudun danta. la kulli imrin minhu yawma izin sha'anin yuguni. To saboda haka yan uwa, ku sani dukkan mutum abin da ya aikata
to ba makawa Allah tabaraka wa ta'ala zai masa hukunci da abin da ya aikata. Saboda haka duk inda zaka sa kafarka ko duk inda zaka dan lafazin da zaka yi, ka tuna cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka duk sakon da minti. Wannan sakon din ko wannan mintin me kake aikatawa ko me ka aikata. Saboda haka yan uwa, wannan duniya Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin alkur'ani, kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka zal jalal wal ikram. Komai na duniyan nan ba wai zai kare ba, kararre ne. Kadai abin da yake dawama shine zatin Allah. Saboda haka yan uwa, mu rike soyayyar manzon Allah, mu rike zikiri. Ga wata mai falala yana tahowa. Idan qul huwallahu kadai ka iya a cikin alkur'ani, to ka dauke ta kai ta karantawa. Idan fatiha kadai ka iya, ka dauke ta kai ta karantawa. Misali a ce kullun ka karanta 100 ko kullun ka karanta 1000 bayan salatin annabi kenan. Lallai ina kowa da kowa fata alkhairi yan uwa, wannan wata da zai zo mai albarka, kada ka bari a barka a baya baka ribatu da komai ba. Ka dage dan uwa, ka dage. Wata ne wanda Allah tabaraka ta'ala duk abin da bawa ya roƙa Allah tabaraka ta'ala yana bashi cikin gaggawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya karfafa gwiwar mu a cikin yawan salati da soyayya zuwa janibin sayyidina rasul. Sannan yan uwa, magana ta gaba shine akan sha'anin waliyai. A takaice Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana a cikin alqur'ani, ala inna awliya wallahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Yace ku saurara, inna awliya wallahi, cewa dai waliyan Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, babu tsoro a gare su kuma babu bakin ciki a duniya da lahira. Duk wali ba zai bakin ciki ba. To yan uwa, abinda zan daɗa jan hankalin mutane, ko in ce yan uwa musamman wanda suke ce wannan gidaje namu da sai masoya manzon Allah, shine ku sani fa babu wani alami ko babu wata alama da ake gane cewar wannan wali ne. Da akwai wani abu da ya taɓa faruwa a nan Kano. Da akwai wani mafarauci ne. To a bisa al'ada ta ƙasar Hausa, in aka ce mutum yana farauta, to ba a sa ran ko ba a zaton a same shi ya zama wani a cikin abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci tun asali, saboda ba layinsa ba ne ba. Amma dai kamar mafarauta irin na da, ba aka rasa su da ɗan ilimin addini ko kaka ba. To wannan mafarauci ya shahara, saboda shahararsa ma har yana da karya. To na manta sunan karya, ana ce masa nawanci, kamar ana masa lakabi da sunan wannan karya tashi. Saboda rashin jin sa ta kai a lokacin sarki Abdullahi ya kira shi, ya sa shi daga cikin fadawan da suke cikin gidan sarki, aka sa shi daga cikin masu gadi. To akwai Shehu bin Amar. Shi wannan Shehu bin Amar shine babban shehi wanda ya zo daga kasar ba sunan kasar ya kwanta ba Maroko ba, ya zo nan Najeriya, kuma shine kusan duk shehunan Kano kusan a hannunsa suka yi tarbiyatul azkar. To ana nan sai Shehu Ibrahim zai zo Kano radiyallahu ta'ala. Sai shi wannan mafarauci sai ai ji labari cewar, sai aka gaya masa kai cewar to da akwai Shehu bin Amar zai zo nan Kano. Shi kuma ya san Shehu bin Amar. Sai shi wannan mafarauci sunansa ne ya kwanta mishi ba, sai ya shiga wani hali. Yanzu wannan yana da shehi, aka ce masa kwarai kuwa, saboda haka zai zo, ku je airport ku taro shi, ku bashi tsaro tun daga nan har gidan sarki. Saboda haka suka je airport suka taro shi. To abin mamaki, yana ganin Shehu Ibrahim sai ya ji wata irin soyayya ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ta shiga cikin zuciyarsa. A takaicewa daga airport zuwa gidan sarkin Kano ya zama wali, saboda fana'insa da lokaci ɗaya da ruhinsa ya fusgu da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To yan uwa, muhallin shahid anan shine, abu na farko, dan wali yayi wani abu ko na karama ba wani abu bane ba wannan. Zalika fadlullah, idan ka duba girman ubangiji, wannan ba komai bane dan yayi wa bawansa haka. Abu na farko. Sannan abu na biyu, kada ka ga wannan a ce wai yana aikata wani abu na zunubi ko na sabo, kai dai kada ka biya masa ka aikata, kuma kada ka je duk inda ka zauna ka zage shi ko ka bata shi ko wani abu makamancin wannan.
saboda haka a take anan ya zama wali, ya samu dukkan abin da ake samu da cikin fatahi a cikin halar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. saboda haka yan uwa, ka shagaltu da aibinka, kada ka shagaltu da aibin dan uwanka, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake ce mana, idan ka shagaltu da aibin dan uwanka, kai sai aga aibin a tare da kai. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il mu'minina wal mu'minati. assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. sannan yan uwa, ko ce nasiha ta gaba, ku sani dukkan musulmi yana da haƙƙi akan dan uwansa musulmi, dole ne. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Haƙiƙa wal mu'minuna, mu'minai maza, wal mu'minatu da mu'minai mata, ba'dhum sashin su, awliya'u ba'dhum ai majibanta al'amarin sashi ne. Ya amiruna bil ma'rufi, wajibi ne suna umarni da kyakkyawan aiki. Idan ka ga dan uwanka yana aikata wani abu wanda kake ganin wannan abin kuskure ne a addinance ko a al'adance, cikin nasiha da taushin murya sai kai masa nasiha cewar ya bar wannan abin, domin umarnin Allah ne. al'umma manzo Allah al'umma ce da Allah tabaraka ta'ala ya shaide ta cewar tana umarni da kyakkyawa, tana hani da mumuna, kuma mai waiqimuna salata wa yutuna zakata. Muminai maza da muminai mata su ne wanda suke tsaye da sallah kuma suke ba da zakka. Matukar kana kiran kanka musulmi, to wajibi ne ka kula da sallah dan uwa. Amma idan kana musulmi kana wasa da sallah, kamar yadda mai akadari ya faɗa, bainar rajul bainar shirki tarku salati, tsakanin mutum da ya fita daga musulunci shine ya rinka taruku salati. Dama idan mutum fa da sallah budalakan yayi ridda, ya fita a musulunci. bainar rajul bainar shirki tarku salati, abin da ake kira taruku salati shine mutum ya hada sallah azhar da la'asar ko magariba da isha. wa Allah wa rasuluhu, muminai na gari su ne wanda suke bin Allah da manzansa, ulaika sayarhamuhumullahu inna Allah azizun hakim. cewa wancanan ka waɗannan muminai wanda suke umarni da kyakkyawa, suke hani da mumuna, suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, to su ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake jikansu, ya rahamshe su. saboda haka dan uwa, idan kana so ka zama daga cikin al'ummar da Allah tabaraka wa ta'ala yake zai tausaya mata, zai jikanta, abu na farko ka tsaye da sallah, abu na biyu in ka da halin zakka ka bada zakka, kuma kada ka zama mai yawan cutarwa ga yan uwanka musulmai. idan ka zama kana yawan cutar da yan uwanka musulmai, hakika Allah tabaraka wa ta'ala ba zai yafe maka haƙƙin wani dan adam ba. Allah yana gafarta zunubin da aka aikata tsakanin shi da bawa ne, ba tsakanin bawa da dan uwansa bawa ba. Matukar bawa bai yafe wa dan uwansa bawa ba, to Allah ma ba zai yafe masa ba. saboda haka yan uwa, lallai a kiyaye wannan wata mai falala da yake shirin shigowa, mu kokari mu ribace shi da kyakkyawan aiki. wanda ya aikata maka wani laifi na zunubi, ko da gangan ne, ka kudurce a ranka ka yafe masa. a'a kana gaba da wani ne, ka ce to alfarma wannan wata na Ramadana ka yafe masa. alfarma wannan watan ka yafe masa. a wannan yake gaba da kai, ka je ka same shi, ka ba shi hakuri. wannan Ramadana ya shigo, ina son ya shiga cikin Ramadana ba tare da hakkin kowa ba tare kuma da na cuci kowa, ko kuma wanda ya cuce ni kuma na yafe masa. to saboda haka da Allah ka yi hakuri, mu yafe wa juna. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin, assalamu alaikum.